Kai, wayan shan. Kai, ya shigo min cikin gidana. Kai, za ka zo gidana? Kai waye wanka ya zo cikin gidana ba ta. Kai, me yawan wani ka cikin gidan ga? Alhaji ba sai shigo shi ba. Ka bar shi. Ka wani shi. Wa kawo ka. Kawo shi ne, kawo shi. Kisa. Wa, Alhaji ya magana ka ce kisa. Sai nauyin ɗan gudu. Sai nauyi. Bashi nan. Kai, me ka zai gidan ga? Hajiya to ni ta. Me ka zai gidan ga? Hajiya to ni ta. Hajiya to ni. Tawa min da shi.